Boy, Shiba. Kabon. Ula kan pa mana kasang manat zai. Mande milaya na sura kom kan zang manat zai. Mang mana ka pa. To jia kan pa na kana pa. Anna sha. Moe maje. Nyene. To boy wona ne pa ma. Me sha awo he. Boy ko wona man ne pa ma. Donc on a pas man wanya la ne tuya man tuzo nya ne zibin zirbin yin tuna pa man na. Amma. Uzefa. Amina zanga abakwai kwamno mampo. Ya malunguna. Dama mina no kuzen wanya ne bargar ma ka wa garma. Wanguna. Tom barne chakaba ne ha ta hanganga. Ba no ku tuya mama, tuya mama. Ba tiya ba da ba point. Anya mana ma. Dombele mpang mana ma. Dompre na pa ant buntu. Kazang mashal na tatama ma dompre na mane. Mpale dombele mpang mana ma. No kayo kajang barang zerda. So no ngora ku pa ma sai tam ya ngo. Den tam ma kula na da ci amma kuna. Oh hin nazifa. Amin bashi na. Nazifa. Nah. Kalian baca. Tulizakan di keramin perwakilan. Bukan apa pun nak kuliah. Anda yang macam ni saya ngajar saya pakai. Cama. Ngajar boleh. Kau ni mana suruh? Kalau bisa pulang ulah kan? Sayang banget. Bosok saya ya. Yanyo mana yaran lu banyak buah makan kalau sama. Mana? Jangan sudah lah banyak. Banyak. Ada. Mama mila kama dede so ya mfoma kale so kama dede kama tazama ndio har baka la yefi ujambo santi mama ni kunyari shaka mama bibi na da kala ni Kala nyanga kabi aku ya mama ande bumi ya mama bumi ya ne yimi ya da biye ni kana tiya to la yeto amoko ya Sema simtende. Kada ne. Zefa kama kokana. Katwara yimbe shanye mami kan fish chan. Mchan ko. Ase wa se dinto nya mo ma be sama da pa. So mama be mi ka san ben nan ka to ta pa. Ja ma be mi ma no ku mo de fa kama na pa. Gram li o dalim. Na masumtende cha. Zan so. Dom ko ya da mo yin ka ta. Mani ne cha, man de tuno ngamre ma Afrika anna.
Zefanja. Man, Baba, and that. And your brother, Bomasa. Say, for myself. That's so telling. Oh, you never submit the marriage. I mean, money, you. I room by a bit of the plan was signed. I'm with you. Not the one who was a little woman. I made you look. Don't need you look. I go on land, celebration from Yan to the Miller Shack come to show. And then we will. Aku yang Biar anak bisa ada dalam. Umi lagi timbul. Kamar ini kata bayang alam. Mudah mudahan. Tapi yang kamu cakap apa? Umi ya. Ya, kamu ni ya. Nanti mahu pulang ke rumah. Ayah mami, ni macam cerita mana? Itu jadi cerita. Suama akan serba ya, siapa dia? Suama akan serba berguna ya kerja. Agak sulit juga sulit. Pusat kana tiya ma. Sutel boka sama ce. Nta abin midin jin su. Zai akokan to. Kasu nawo. Nara dauna masifamiya da malin kati ala kan duk kusan atiya shirin na bazu iyar lati wai kilikin mamu yin dan marin kati ne be kaci an ton ko impin bebo yin yake mun na doctor mun kan yin duwo yile shin bu mala musu kan mun yi duwo no kulti shi ne karnan da su tsaye karena udah suci ledeng jadi, diku aku mau suci ledeng jadi, jumpolan nanti jalan, nabana mama, embaga dulu,
كتشوي وجوما ينتقام جماعة معه بس أنا دارو كأولي وجوما ينتقام كفان ولي مني النشا ما توزان لازم فالباز عادي شلان بس أجل تنما أجل منافسك لنا مرك أجل لنا نبغى جل الشمال ثانية زيف نزيف سجل يلا سجل إيه ما نقول ولا نتجل الشمال يمان أنا هو يتقام ومنو يدنا يتقام كباغا نولفا بما نولي جودي شاكا مني النوش يسمع تبقى حد سيفو زوزو مبوط بسيطة يقدر كل لارو يسوتين يعني دا كام سوتين يعني وظيفة لا اي تنجا ما قمني الجوشة Sifa. Naba mini yan pili sham. Mebe mini yan swang le sham. Karalun tabi karaputa maswe. Aya twasha ni yalmama. Ndaba saksi. Kambi yanne. Kampu yalma da wutuna tswara taba. Yal shama bi tsumi yala. Sa'in kata balik hanya semua ya tu alamar terus dari nan lain so kafunjia kana pomfila tsepa kaya le tatamsi dari nan wani titadam kam apa namanya saya Tiuna susah, kunyala susah. Asia. Kasut sana susah. Asia. Asia. Siam mana beli apa tu? Adaf. Nubu. Apa ba? Ni aku Adaf. Lian. Lian. Nama hendak yang aku tulan. أنا لا تحكم كلامه. أول ما يخسر لها أمريا كان بوانا تنيا أقدر نيشان داي صار. أنا عشان عندي السود يبغى يسر لي نقول سوما وحلم بسرعة دنيا كذا يعمل نجي وتمول على بعمان بيما وتمول على بعمان كنا يوم كتب بيما هو وكنا تعرف الشيء تجينا كبير ما كاتا شنو مسؤول كنا نعمل ما كن مصمت من جامع كذا دم من سبيا أنا من سبيا كهذا زاك وقوي عليه وين كل هذا شناتي
t'inquiète pas, maman me dit. Le jour d'ino, Kabima me kata. Amelma. Tout pour aller dans ce chien. De l'air. Pas que mon haïga. D'un bignan. Amelma. Le jour de la pala. M'bola nan te bal ma bi. Nantiya nan boyeto. Aïchi. Kabide de loin ni timon. Oublie à boire pas. On t'a allé. Mais toi, c'est autre mal de shit. C'est bon. L'un seul. Combien? Actuellement, il y a le caradissé. Ben, pour y tourner pour les. C'est des chemins malheureux. Donc, ma voix peut mal à déchirer. D'abord, amenez-moi. Non, la tête. Ça m'a l'ambo. Une pionnière. Non, la tête. Amen. La frère de non. Zada, yin chalace da masan kaɗa. Tun da nan ta tunanar ni a magana shekara. Yau da nan can kayi shi. Na fi kowa shakan da yana san malaisa. Kayin ta wasu lokaci da yi wa shi. A cikin nan ne wanda ya sabon da kan da yi goce da shi. It's alive and it's Nazifa. Azan ada Mariam ma yela forma ho. Azan ada ma point from mama, forma from Yentu makati konti. Abaka yesha kama. Abaka yesha Mamba nyere manwa aba ambaka tuma kamba. Amma kamba. Wo fere le ku ba. Ape wa no, ba ni problem ba mi point tu mo ba di go. Wala. Ape ba nyamo. Eya internet ya mu sai fa yin internet la ma dan san ti yoro o shen ne mama. Ta da ma da sama na matama. Ko ma man chari yu ka ki. Kan yi lo ta kan man ntura. To din zuma din nan kan mai ma ka za juma. Ka mu yan she man chari yu ma ka ju. Kan yar ko tuma nan ba. Go back to my number. An bere shi mu yanda. Aya number ma. Ani yale. Apro ya ma nem ba. Ma yo an tum ba dunguna amaka shira. Mwa ba nyere. Mwa ba shira. Nyere. Famia. Nazifa. Fa. Nazifa ngala amare. Oh, katuma. Apro ngale. Nyenwa tuma. Nazifa. Babban yana ya gumsar shi ko zai tayyile wani bikin so tananye Nazifa abuya shi kai nan to jakka abukatan ne din abukatan ne din karam bine shirayen nan ma Nazifa nin kuna kago fa pan su don wani beo da to na tayyile su beo Johnny Ashama, I am Janache de Shelma. I'm not going to use somebody. I'm not going to use you on the somebody. Who's ever? I'm bombing you for so. I'm bombing you for so. But together you woman who could not tell you, Malanga. No, what about Bishop take a lot in a cartoon yaga culture. I was short at him. I was short man. What's that for? Can't go with young man's work. Come on in, Gemma. Now, so she'll come up. Come on in, Gemma. Oh, my God, I never quite got to. This is all good to you, no, but shut them. Hello, Gemma, 1 minute. You talk to me. Oh, talk to me.
Mira. Na da mi ma gon zan nan da papa. Kan tabtin pasa ba ma. Mana nan mane. A ci mala can ma. Aya kula dimo a ta tikkan de kwa. Shiya. Mo se ganga amare ba ta ke yo. Duk can zan lura shafi bahari. Duk can shari'a tana tutu ne. Yini. Wancan shari wai kun mare noyi. Mun fara ma. Ai madidi an boyi da ce kana yi mu. Sai fa. Ma wannan yara. Na mu. Ya ne ku So kan ba mun da ne ma duk yara. Abin da ni tun su sa ishirin nan. Na yi da ma kon. Mai gama ne. Ya ne ku can shamara ya ciya. Yes. Shi ni wala wutin so ashi ala wutin so ta kyawun kayyana ina ta zo kajiya ngela yin kana zifa tafiya ta kuma ta zan kofarin yi shi zan na wani wannan kofi don ku yi Mira ni muso mpya. To. Etoalma nyami nomi obeni nsameta. Besameta muma. Kasanon ku yari kazeli sare. To, zelima mini sarma. Ka odwanti hayi karbani wonyasa. Wano karate pama. Karate baga abayana. Ci otari ne toshe da sanyi na konweri ta dame ne bisham na so da kakwalma da zo mun mamman bana ban da kamari ya toshe da sanyi na mara sabanin yasin ma da ce ko kana ta ba zo kan ba mun kana ta ba ka bayani ka ci otari ta shekar sasa an gaba ka can domin ganin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ti ce tabta ya famtawa ya alkiya babban yan wuyan so titi a fama muku tare on s'en chama on s'en force on s'en bonne de bien mieux on te coule en pousse je vais aller au papa les autres au tale chi ma famille bon na asasu pantan ni kizara ni la passa Entendo ni kuma onye dosu no odame ma okupalle me okulle makanyo sautu ajeram mami suiza yuku sabra kanti kale nan zamta ka sautu ta mu shi da ban mun
so borsuk pam je bukai aje nawo de so ti han ye shama won na won na mu popuni ngani shi to ma dim jenye la kama nazifa zangu solo kasadi solo na ngorna nyesha domi ay be doy so basa ko doy do so pang amma ka doy biani ka so basa doy awumya inyela mabi mu ta ba benye ya bande nyanga inyela dajala neta to ripa shari iraba mimbe imma suri sere dati cheka de kana shama domi apar mu simba fonga ba mi to jaay ne ki lannan ta ba be ki data ba na wunu balla de zona wuni yudda chahle pam de zo pangwe yimma ki shintwani kar leb da chahle zantinya ki jamda ka biya kuma kar yaksa nazifa wuni ba fa yimoya da jamla baloso da jampa naso sebo ma ba ma so chu nazifa wuni to zo agbaza nan ni mo bewla e de chuko nyanga o boro ne shafa idalma de chuko fa awe wo zo yinyela da chahle ne tawa zo pangwe ma ki go biya ma kar chan didi na wona nan te katare to aje do ma pa ya na wo disu amen a bedroom Carla. Acho kumanga. Uzefa. Ma, uzefa. Ma. Ula ka to muduru na shama. Unjuni nam na sun chibe ka ko mi nam bezer na aswa. Am mi nam bezer na aswa. Am ma. Ni nam tontoble. Nam da ka solo. Gana ka solo. Ma. Kami da tede mo tabtarla. Ma. Hana ku ye pubar mo ba. Mun banye nasu. Nasu ka. Mun banye da shi da tare ne insha Allah. Oh. Kada ala shirkan mampo. Ya ba mun na ya ni shirkan mampo. Kawula su karnan nan da ba. Kanan ne na kagala. Inshallah kan da zana.
Chana nti ya kati nti na so kan warga palma. Wena bashin kan ton awena to lela. Ami ka ta yin wata dirla. To dirla. To man bati. Chapta ba ban tawo. Ba shuf faza. Ka mi shen bahro so yo. Ka shen bahro so. Onya to ngila ni ha shen so. Yanda jana kan yela. Ami mane nane mansim share. Ni ko ti so na ni kurama. Shesu ni kati nsango. So ka ya.
Ate, mamma ma kan dok bana na fa da ziram na. Ya gane su. Ya ga be ni so. Ala ne to ma na tamse. Sorry na ya sorry ne. Su da ba yi kuma me kan na isa. Na wato ta ne. Yes. Sha be so yes. Igba mi ya na te ga dunya. Oh, I can't say. Ma ti sta parlando ancora di ciò. Nada. Kada nan za a ba a kai dubarin kanan yantin ya farko. Ya mutu. Ani ne kura da shiru da haka da irin ta sai mu tafi ya ci abin yin yi ba da makarci kana da mai si tana ka ayo nan kana Alright, I try and pull her. Yeah. That's very young. That's I didn't do Karena I'm unji shemi. Shemi moto.
Katari. Join. Kaya join the car. Amaya Yama. I am the gentleman that the next shell as good was a dano, as soon as you shall catch it. Join the yellow jelly. This all. Don't bring that small. I saw school. The same subject. Make a pray. All of that little mass. Now, no mercy. Then I need shell. I'll be best for this. So, I'll take a look at the is on the summer. Would you manage shell? Would doesn't shell? Would you talk animals? Amigale kusuburi. Dawa danka mzifa bana shiyaka kada mun shi. Dazo abai fuja mun sultu ko ban shi ko chanta shi. Wasu ya mana kubani. Sura pamu ama zafona musura na mutipita na psigo mutitalo. Nani cheka mutsikuru ya karmatu. Ada maktaba. Jala. Aku Nazifa ula. Isso que é de barulho. Wala zahanin le nyale karatin yala shi boya to ha korkatale no buhunya sahan ma banne inyashi
يا دكتور الفانكشن أفسد نبعونا يوتنا تجرو بام أبدر يورلن يشيله فلا بينو تكوين زمان وزعسل بيكو تقدر دله أزوم بنزات كذا بيكو بدو ويكاساكا ننزلهم يعصم تونيو بلا توتيبوا تمام أريا نازا لا زال الرجال متبع زال كنا يبقى كوبايا كشيء أبشر كتير أبشر كتير Sorokon. Aranya dalam Andi noni yang perubahan dah berbuat. lah Nadi isi. Lepas berbuat. aranya ni pun amar bawa dalam Addini yale yani. Aiza. زهل ورا زهل كذا قلبي الهير زهل أيسان من الأفكار كاليسو زنكاركو Din yala alherin yale. Wana o mga makta. Chance ko da fa. إلى جاتك نقول Yang buat nombor mana? Demi nyala sabjak dan lem Oh, faham nak zanda kita kacau. kiri kata le aku punya semua besok nyam kema drink Nah, kau mau buat standar bafu standar punya kamera menganggap apa boleh resmi kaya kaya susah kerja kamu semua baik Kamu bertang selfie sama alam. Balik ke orang korup. ya macam Ada. mata Nah. Mati. Nah. Ada. nama Empat ada. nabi su kadar mana kena buat Karena buat lah. Yang dalam syarjana itu saya termukung kodok. Dan tanah ni jual ma bentar sama ini mana? Aku tu jadi. Nyama. Orang nak seduk kanazu bersih ni. Dia bayar bersih. Nak nazu bersih. Sa'ala dulu kebadan badan kita bisa. Dapat ni ada saat kami bayar ni dengan apa ni? Namun. Yin tamun jokda ya, wanda mwanda ko ba mun do man ko do yin ko. Zana bla. Nawa. Kan man sa an fai ka ko to nar ban na wala. Nawa, kala jirga ko sa nawa ran ai sa ba. To da bai ma da ta kai nora ka ko ni masar an ni ma da kala ba. O pa ko ni ma sa. Ni ma sa shi de ma pa ko ne.
kuma a biyu na a biyu kunyar shi amma na ne wasu on bi dun mi a za su okutobian kayan okutobian kayan bara ayan no duniya tana so shi yalke amma an toye in babbaran ko nan ka an babban dirshama ko nan da ba oyan biyar an jura ka bayan tanga ma ba kafin Susmo ka yi kan musu yi kan tina da hangal ko garan don garan ka dan musu shi Bentuk kamkar itu. Wah, lama kau kemarin. Aku telah kaya yang aku tak. Kami dan sudah bila aku umumnya, bekalah. Suara dan ini akan akan sasar. Tuhan dia benar. Apa dia macam zaman berkata dia. Chanda chanda shamba kwa uya no tamoto ya manye kusasa dakatari mani suashi ni mereka tanam mistake dan ini karamba the tubus amedi tubar na yale no biya hal biya so bi obzantu mina kapor na lapsu ay nan on ko gira hal shamanya zan sulu kabul gurlam na asubne kacha hal shal umma tarama kar yabul gurlam min sa nya untuk mandang untuk itu cara dan pi koza surai ta warna su surai sam su bilinka sam kazam na wuri ta yan mana wannan sarar ya kashi Suara Zamnya injesu Bedi warna nyere Na aku mafuhubi Aku manang usul itu Pak Nunggu cuma jambu ina masya Mina pun minta
ai biyu lana da dukkanin kalmana wasu na rahman mai shigo su da zamana so turje su da su mate table su Kabon leche kapakul piamoma karilo nimbang desan Mandayel manisti zabunzi ashelang uso babama Tuwala balong ngomazahar Mentima bungmanma afacha kutule si Biagushe hanzan sin sala shela dawsi Shela dawsi sala shela dawsi Shela dawsi One person cannot survive alone. I couldn't near my yoga from head to toe. There's no mama, woman yell goes I. Uma, yalla yell goes I. Better than one. Maria, tu achas que não se mata? Internet is all over. Capture Mzambeji. Swama, remember that Sajila Hall. Come with the connect to move. Tell your money. What's a new one? I'm a hungry settlement, but she wish I could run. Continue on my food, and no danger shall go to. Baby, come on, jealous mad the power whom I'm machine. To the my bosom can general. I should my people who bedroom. I know that I'm between them. Korean Zenny, I am too rad to look at you for my way to read. Can many power in yet to get the baby more? Kawatasha no kutumba handi tumi benye zaha kanu yampasha nana Maria kuna yirma madinta karbatara dima konsera nukufu mimi tumutale sha halo dukuyama mwakana anda mini nentutasha kole champa kwa mimi nambesha Dancer matching my Dieta Alina Pongua Unisha Kamasa Maputo Sinabanjo Alina Lita Tamil Zion Jo Kuno Zanusu Nabamu Yusha Kalabin Makabana Awu Nuchibu It's possible to
Okay. Kutoka siku. Bozo. Nabona kuliba. Kama nusura bwar lomba be halshe. Kama bima. Tabannan abama.
Baganda maisha mambo. Ndio ya mambo kande kasubi yule. Mtana. Kaka, mtinya nisha. Subu. Wala sa kanila. Tidak ada pilihan. Menjadi manusia harus dia mencari. Bwana kanyera yela sokotwala kabwa na mpongo kanyera na aibufu mwenda tulanya. Hey, Anmarjapam. Wala ka ko na jitumsil pam malala kada biamba mal. Amu na madwa mala. Wala ko mu masonga. Ka to ko ma jitumsil mo mpo kada biamba mala. Nye. Anye twashela ya wama. Cha zampi. Kazantaka. Apuar pam. Na chola minimum. Bojir ka ngashamba.
you.